Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. So to ‘yan uwa kamar yadda kuka sani, a last class ɗinmu dai wannan assignment ɗin shi na bayar kuma na ce duk wanda ya solve shi ya sa mana amsar shi a comment section. To a wannan class ɗinmu zan yi ƙoƙarin solve wannan problem ɗin ne. Body mass index shi ake so mu haɗa. Calculator ne wanda yake solve body mass index. Kamar na ɗan yi bayani kaɗan akan body mass index. Body mass index kawai yana gwada cewa a kowane area, a kowane one unit na area na jikinka, wani nauyi ya ɗauka wannan one unit ɗin. Misali a ce kun san area ai, kowane one unit na area na jikin ɗan adam, wani nauyi ne akan wannan area ɗin. Wasu sukan zama sun yi nauyi da yawa, wasu sukan zama kuma sun yi rashin nauyi da yawa, wasu kuma sukan zama daidai. To ga the different option ɗin mu. Farko body mass index ga formularsa a nan a layi na 9. Formularsa shine suka ce weight a kilogram, nauyin mutum a kilogram, divided by height ɗinsa times height ɗinsa. A mathematics za ka yi cewa height square, height times height kenan. Height shi kuma a meter. Za ka gwada tsayinka a meter, ka gwada nauyinka a kilogram, sai ka sa shi a cikin calculator, ka sa nauyinka, ka sa tsayinka, shi kuma zai maka aikin, zai faɗa maka in ma ka yi nauyi da yawa, in ma ka yi rashin nauyi da yawa, in ma kai obesity ne, ma'ana abunka ya yi wasu ma kenan kai, in ma kai you are healthy weight ne. To ga condition nan wanda suka mamaye wannan doka, amma kafin da je condition, farko abin da za ka fara yi a nan shi ne, kana buƙatar variable, kana buƙatar at least mafi ƙaranci variable guda 3. Variable ɗinka na farko za ka isa su zama float haka, tun da nauyinka zai iya zama da wani 54.7 kg ko wani abu, so za ka isa float BMI, sai kuma nauyinka zan rubuta weight haka ne, zan rubuta shi duka saboda ya zama sunan variable ɗin ya yi ma'ana kalan aikin variable ɗin, sai ka sa height. So idan kai haka shine ka yi declaring variable guda 3. Sai yanzu in ce cout, sai in ce enter your weight, sai a bracket haka sai in sa kilogram. Ina nufin weight ɗinka ka shigar da nauyinka a kilogram, kar ka shigar da shi a tons ko a wani abu na daban. So anan sai mu zo ƙasa mu sa C in, sai mu sa weight. To wannan kenan. Yanzu idan kai running program nan daga nan wajen, bari ɗan yi wasu abu haka. In kai running ɗin shi a karon farko abin da zai ce maka shi ne ka shigar da nauyinka. Kun gani enter your weight. Computer jira ke shigar da nauyina. Misali nauyina 56. In na shigar kun ga ba mu kalla komai a nan ba. So saboda babu abin da na ci gaba da yi bayan wannan. Idan na zo ƙasa kuma na ce cout, sai na ce enter your height, ka shigar da tsayinka, sai na sa meters, a meter za ka shigar mana da tsayinka, so sai na sa C in height, ko ka sa C in a ƙasa ko ka sa shi a gefe duk bai canza ma'anar program ɗin. So a nan shi ma haka ya tambaya ka shigar da nauyi, ka shigar da nauyi, sai sake tambaya ka shigar da tsayi, sai ka shigar da tsayi. Sai a layi na 9 kuka lura sai muka sa formula. To yanzu formula za ka sa wa computer, formula za ka sa wa computer. So yanzu a nan wajen sai mu zo mu sa formula, sai mu ce BMI, ba za ka sake sa float ba tunda ka riga da ka yi declaring ɗin variable ɗinka da sunan float. Sai ka ce BMI equal to, formulan ka shine weight a nan wajen, sai ka ce divide by, sai ka buɗe bracket, sai ka ce height times shine wannan star ɗin, in ka rinna shift ka rinna 8 times height. So dalilin da yasa na sa bracket a nan wajen shi ne ina so computer in ya ɗauko weight ya ajiye weight daban, sai wannan su biyun ya yi su ɗaya times ɗaya. Misali bari mu misali a comment, mu ɗauka ce nauyin mutum 56 ne kamar yadda ce 56 divided by tsayi na kuma mu ɗauka ce 1.5 ne. So idan kai 1.5 misali haka sai ka sa times 1.5, za a iya samun matsala. Matsalar da za a iya samu shine computer zai ɗauko 156 ne, in ya ɗauko 56 ɗinka sai ya yi dividing ɗin shi da 1.5. In ya yi dividing da 1.5 ya samu wani amsa, sai amsan sai times 1.5. Kun ga ya hargitsa aiki. In baka so ya hargitsa aiki sai ka buɗe bracket a nan ma sai ka buɗe bracket haka. So in ka sa su a cikin bracket shine sai ya dunkula nan, ya yi nan duka a tare at the same time, tukunna ya ɗauko na farko sai ya dividing da su. So Allah ya sa an gane me nake nufi a nan wajen.
hanya na farko kenan. Zan gwada muku ɗaya hanya na biyu. Idan ka zo ka sa wannan misali yanzu bari zuwa sa cout bari gwada sa haka BMI equal to, yanzu wannan ina gwada wani abu ne ban gama program nan ba da saura BMI. So idan ka yi running din program ɗin haka zai tambaye ka shigar da tsayin nauyinka a kilogram 56 shine nauyi na misali ban sani ba fa. Sai kuma a tambaye ni tsayi na misali a ce na kusa 2 meter ni 1.9 ne yanzu haka. So kun ga sai ce wai BMI ɗina is 15.5125. Wai wannan shine BMI ɗina. Kun ga computer haka gwada. So sai mu je mu duba 15.15 a ina ya faɗo, sai mu duba dokokinmu. 25 zuwa 29.9 overweight sun yi nauyi da yawa. 30 yayi sama obese ne, wannan shi case ɗinsa yayi worse obesity. Below 18.5 ƙasa da 18.5 underweight. Kun ga in dai haka ne fa tunda ni na gwada 15 point wasu abubuwa ni yanzu ina underweight ne. Ma'ana na yi fele-fele da yawa ta yadda za a iya samun matsala in gudu ya taso. So kun ga nomakin ya zama sai ka duba number computer ka lissafa ma ka duba, sai wani mai ce ni ma duba min nawa, sai a sake running program. Sai a ce to kai me nauyin ka, sai ce kai ni nauyi na 105 ne. Tsayin ka fa kaga ai ni ban da tsayi sosai 1.5 meter. Kun ga shi kuma nasa 46.66, sai a je a koma a sake duba ɗaya littafin. 46 yana ina ne? Ai 46 ya girma 30 obesity, kai obesity. So ba haka computer ya kamata yana aiki ba. Ya kamata tun da ya nemo yanzu shi zai ci gaba da yin sauran aikin ya duba kuma ya san a ina muka faɗo. To tun da muna so ya duba ya san a ina muka faɗo sai mu goge wannan layin. Sai mu kawo if ɗin mu ɗan uwa. Dama babban dalilin da ya sa na baku assignment ɗin ina so in kalla yaya za ku wargaza wa if lissafi ne. Nested if, sai ka ce if, sai ka buɗe baki sai ka ce BMI. Tun da yanzu computer samun BMI yanzu ka shigar da tsayinka, ka shigar da nauyinka, ka shigar da tsayinka, a nan layin ya lissafa. Misali bari sa 56 divided by 1.5 times 1.5 ya lissafa ya cire, mu ɗauka ce amsa mu shine 34, ban lissafa ba point, let's say wani abu haka, mu ɗauka a ce haka ne, let's assume. Ko kuma bari sa abin da zai ba da sense, kar wani ya kalli nan ban ya ɗauka ko akwai mistake a ciki. Bari sa lissafin da zan iya yi, bari sa 1.5 ɗin ma bari mu tafi da 1.5 mu kalla. 1.5 times 1.5 a mass 3/2 times 3/2 ne, 3 times 3 9 ne, 9/4. Hudu zai shiga cikin tara sau biyu ne da ragowar ɗaya, ya zama 2.25 kenan. 2.25 shine a ƙasa kenan. So zai zama 56 ne divided by 2.25. So 56 divided by 2.25 kuma in muka mai da shi kuma 2 whole number 1/4 ya zama 4 times 2 8 9/4. Ori kar mu tsaya muna ta dogon lissafi, wannan 56 divided by 2.25 in ka yi shaka sauran amsan shi ne a nan wajen. So amsan a nan computer zai zo sai duba shi. Idan BMI ɗinmu ya zama greater than, bari mu fara duba condition ɗin daga sama. To mun ce tsakanin 25 zuwa 29.29 overweight ne. So sai mu ce if BMI is greater than or equal to, in ya girma ko daidai yake da 25, 25, kuma a lokaci ɗaya BMI ɗinmu is less than or equal to 29.9. Idan haka ne, so muna so computer ya zo na sai ce mana cout, bari mu sai sa mana overweight, nauyi yayi yawa, ya sa mana overweight misali sai sa ko kuma bari mu bashi haka dai kawai. So overweight ɗin sai sa overweight. Za ka iya cire wannan break line tunda condition ɗaya ne zai fito a lokaci ɗaya, ba ya ka sa break line ba, amma dai yana da kyau ka sa in bayan an gama if ɗin za a ci gaba da wani sabon rubutu, sabon program, wani sabon al'amari zai ci gaba da nufi kenan. So a nan kenan if na farko sai ka sa else if, daga nan kun ga curly bracket ɗin nan, na san kun fahimci wannan a tsohon bidiyon mu. In wannan shine karon ka na farko a zuwa nan channel ɗin, ka duba bidiyon mu kafin wannan a cikin jerin playlist ɗin mu na C++ videos. Shine ne kafin wannan assignment ne muke solve shi anan. So else if kuma BMI ɗinmu
sai mu duba to me doka na biyu ce. To mun gama da wannan yanzu, mun gama da na farko. Na biyu kuma ce in ya zama greater than, in ya zama 30 ko girma 30, if BMI is greater than or equal to 30, shi wannan kawai dokan kenan, ya girmi 30 ko daidai ke da 30, sai mu buɗe bracket ɗin. Kun ga shi bai da wani iyaka, wannan yana da iyaka, an ce daidai da 25 ko ya girma 25, sannan kuma ya tsaya a 29.9 ko kuma ƙasa da 29, shi ne tsakanin nan zuwa nan. Shi yasa na kawo nan BMI is greater than or equal to 30, ya girma 25 ko daidai da 25 overweight ne, a lokaci ɗaya kuma ya zama ya yi ƙasa ko kuma daidai yake da. Kun gane wannan lissafin a mas ɗaɗɗaya ake ɗaukansa. Farko in yi girmi tun da nan greater than ne, in yi girmi 25, abun nan fa gaskiya ne fa, nan gefen ya zama gaskiya. Ɗaya a cikinsu yake buƙata ya zama gaskiya. Ya girmi 25, nan gefen ya zama gaskiya. Ƙasa yake da 29, nan gefen ya zama gaskiya. Hagu ya zama gaskiya, dama ya zama gaskiya, kwamfuta zai shigo cikin nan. To, nan kuma equal to daidai yake da 25, nan gefen ya zama gaskiya. Ƙasa yake da, daidai yake da 29, nan gefen ya zama gaskiya, sai ya sake shigowa cikin nan. Allah ya sa kun gane mai nake nufi. Duk wanda bai gane ba zai iya rubuta mai comments down below cewa bai gane yadda an ɗin nan yake aiki ba. Ni kuma na alƙawari zan yi bidiyo na musamman wajen bayani akan an ɗin details. Da wayannan su less than and equal to greater than da y da sauransu. So, wannan kenan. Idan yanzu ka zo ƙasa a nan, sai muka shigo cikin nan, sai mu sa see out obese. Shi kenan. Sai mu zo nan, sai mu sake ce else if BMI, computer ana ta bashi condition da yawa kuma dole zai duba har ya bani tausayi. So anan yanzu idan ka zo ka ce below 18.5, in yi kasa da 18.5 kuma underweight ne, sai ce if BMI is less than, saboda kasa suka ce da is less than 18.5. So sai mu buɗe na sai ce see out underweight. So wannan kenan. So anan sai zan ce else if, so kun ga ƙasa da 18.5 shi ma shi kaɗansa ne, shi yasa na sa less than, ban sa har equal to ba, da ce sun ce daidai da 18.5 ko ƙasa da, misali a ce 10,000 ko ƙasa da 10,000, to dan sa less than or equal to, in sa less than sai ƙara equal to ce har da shi 18.5 din kenan, amma ba ce har da 18.5 ba, suka ce kawai ƙasa da 18.5, shi yasa na sa less than 18.5. So yanzu anan still idan ka zo nan sai muka duba between 18.5 to 24.9, tsakanin 18.5 zuwa 24.9 kuma shi kuma healthy weight, to nan kuma shi ne lafiya nawa. So sai mu zo mu sa BMI is greater than or equal to 18.5 and BMI is less than or equal to 24.9. So wannan kuma shi ne healthy weight kenan. See out? Ko healthy weight ne turancin ko mene ne. So yawa healthy weight ne. So sai mu zo mu sa shikenan. Yanzu wannan an gama da shi. So yanzu computer zai duba, kana zuwa idan ka sa masa nauyinka, farko zai tambaye ka sa nauyi, za ka sa nauyi, sa tsayi, za ka sa tsayi. A nan layi na 16 zai lissafa, zai ɗauko nauyinka ya yi dividing by tsayinka times tsayinka. Amsan da ya samu sai ya ajiye amsan a cikin variable ɗin mai suna BMI, sai ya zo nan sai ya gwadawa. In BMI ɗin da ya ajiye ya dace da wannan dokan, sai a fitar da rubutun doka na farko a constitution ɗin. In ba shi bane, in na biyu ne sai a rubuta na biyu. In ba shi bane, in na uku ne sai a rubuta na uku. In ba shi bane, in na hudu ne sai a rubuta na hudu. In uwa wannan ilimin program ɗin ba a zallan yin wannan abu ne ke ba. Yanzu kaga wannan kana aiki a asibiti ne, zaka rubuta program da zai wannan aikin. Nigerian Defense Academy kafin ka samu NDA sai ka yi wannan training ɗin, sai ka yi wannan exercise ɗin, screening ɗin kai. Za a gwada BMI ɗinka. In aka samu BMI ɗinka ba healthy bane, to an samu matsala. To yanzu wannan in dama da biro ake lissafi a wajen mu ɗauka, za ka je ka hau kan scale ya gwada nauyinka a rubuta, ya je ka hau, misali nake faɗa. In a ce haka ake, kaga za ka iya rubuta wannan program ɗin ka sauƙaƙa wa sojoji aiki. Ba zallancin ba, a asibiti za ka iya rubuta wannan program ɗin ka sauƙaƙa wa masu lissafi aiki. Ba a zallan irin wannan ba kuma za ka iya rubuta program misali mai gwada temperature. Shi program ɗin da temperature zai gwada, misali a ce idan za a shigar masa da temperature, za a shigar masa da wasu requirement da haka. In temperature ya yi zafi, misali kana gyaran mota ne, so akwai temperature da in motar tana kaiwa,
to akwai damuwa, dole a kunce inji a yi waye. Duk za ka iya haɗa complex program wanda zai taimake ka wajen yin ayyukanka a different field da kake. So it depends on kalan program da kake so ka rubuta ne. So wannan shine assignment ɗin. Yanzu bari mu yi running. Kun ga ɗazu na ce program ni na yi underweight inda na sa nauyi na as 56 ko? Bari mu yi running mu kalla yanzu kuma. So yanzu kuma har yanzu nauyi na bai canza ba, mu ɗauka 56 ne, tsayi na kuma 1.9 ne mu ɗauka. So kun ga yace mu wani underweight ne, nauyi na ya kasa. So na yaron ɗazu kuma wanda muka ce nauyinsa 105 ko? Ba na manta ba. So nauyinsa 105 ne, sannan baya da tsayi sosai kuma tsayinsa 1.5 ne, shi kuma obese ne. Kun gani obese ɗin gashi ne fito tun kafin mai running program ɗin mana faɗa dama. So wannan kenan. Wannan program ɗin zai taya ka yin ayyuka da yawa, nested if ne, ta yadda ka yi nesting if ɗinka. In muka zo loop, muka koyi loop a programming, muka iya loop. Dan yi mana wani program wanda yake solve GPA na ɗan makaranta. In kana jami'a, duk semester kakan so ka san meye GPA ka. So za mu rubuta program inda yake calculating na GPA. Za ka sa masa grade ɗinka, za ka rubuta sunan course, misali a ce masu 111, sai ya tambaye ka course ɗin unit nawa ne, sai ka sa 3 units. In ka sa 3 units sai ya tambaye ka me grade ɗinka, sai ka sa B. Sai ku ci gaba da ya ta karɓa, in ya gama sai ya ce maka IGPA ka 4.49 ne wannan semester. So haka za mu rubuta wannan program ɗin. Na yi muku wannan alƙawari sai mun zo wannan waje. Wannan shine solution to assignment ɗin. Solution to assignment da na ba ku. To a gurguje, ba na so bidiyon nan yake yin tsayi sosai ne. A gurguje yanzu bari mu kalla switch statement a C++. Idan muka ce hash include ice cream using namespace std int main ko. So wannan yanzu ana ina so ne mu rubuta wani mu kalla. Akwai wani mai kalan aikin if statement amma bambancin su kaɗan ne. Ku ne nake so ku faɗa min bambancin su kafin na faɗa. Shi kuma switch ne, misali shi kuma in ka sa masa wata, bari mu haka January, ko kuma bari mu sa 30 days at September, April, June and November. Wayannan watanni ne masu kwana 30 a watannin boko. Sauran duka suna da 31 ne except February. So shi kuma yana da kwana 28 ne ko 29. Ana so ka rubuta program nan da zai tambaye ka shigar da number watan. Misali ka sa watan uku ne, sai ya ce to ai watan uku shine March. Sai ya ce ai March tana da kwana kaza ne. Kawai ya ce 31 days misali month haka. Idan za ka yi program nan za ka iya yin amfani da if statement. Amma if statement zai bada wahala jama'a. In ka koma nan irin yadda ne wannan aikin haka za ka iya misali bari gwada yadda za ka yi shi, amma ba zan yi ba. In ka zo ka ce ka yi declare variable sai ka ce int month, saboda month din ma integer ne, ba a samu ai wata 4 da rabi 4.5 ba zai yi ba. Sai ka ce cout enter month number, ka shigar da number wannan watan. So idan ka zo ka ce in month ka shigar da shi, misali sai ka ce if month equal to 4, ko kuma bari mu sa 1. Idan watan yayi daidai da wata ɗaya, misali a ce user shigar da ɗaya ne, cout ko ba ka ba, cout 30 days as September, April, so January na da kwana 31, 31 days month haka misali. Sai ka zo nan ƙasa ka sake ce else if month equal to 2. Za ka yi haka ne ka ta yi irin yadda muka yi a nan wajen, amma kawai ɗaya ne kawai za ka yi cikin to ba da shi zama ba. Wannan aikin zai ba da wahala da if statement. Akwai abin da if statement sauƙi a irin wani ayyuka, shine ana kiransa switch. So switch sai ka nuna switch, kun ga ya kala shi ma keyword ne, sai ka sa month. Yanzu abin da kake so computer a cikin switch ɗin nan shine sai ka buɗe masa curly bracket ɗinsa duk cikin nan switch. Computer yi maka switch ne, sai ka ce case 1, case ɗin farko, sai ka yi colon haka. Case 1, case ɗin farko, sai ka sa cout 31 days month. Ma'ana abin da kake nufi a nan wajen shine idan month, in wata, number wata ɗaya aka shigar shine wannan one ɗin. Computer zai rubuta mana 31 days month, abin da kake nufi kenan. Sai ka sa 1 a nan, haka yadda ka ga nayin nan,
sai ka sa colon sai ka sa cout 31 days month shikenan sai ka zo nan ka sa break. Zan gwada muku amfanin sa break a ƙarshen bidiyon nan, in baka sa break ba me zai faru. Sai ka sauko ƙasa ka ce case 2, case na biyu. In month da user ya shigar, in mai amfani da program ya shigar da wata na biyu ne, computer ba zai zo kan case 1 ba, tunda case 1 ba shi bane, ba 1 bane 2 ne, sai zo kan case 2. Ba lallai bane sai ka jera su 1 2 3 4 ba, a'a za ka yi fara da case 5. Kawai computer ya zo ya karo da 6 ne anan, kai kuma anan month ɗinka user da ta shigar da 7 ne, computer zai tsallake 6 ɗin. In ya zo ya duba 2 sai duba ai ba 2 bane 7 ne, sai tsallaka har sai ya je ya nemo shi. So wannan kenan. Anan idan ka so ka sake zuwa barin sa 1 ɗin, mu jera shi a jere ko in ka zo ka ce cout. So yanzu anan aikin nan kar mu ta wahala, bari mu yi copy and paste din tunda kun fahimci me nake nufi yan uwa. In baka fahimta ba za ka rubuta mai a comment down below. So in kai control V, February kuma mun ce da kwana 28 ne ko 29 ko lipi ne ko 29. So idan ka zo ƙasa kai control, bari mu mu copy haka tab din sa, control C. In kai control V, wannan zai koma, wannan sai ka sa watan 3, shi ma 31 ne watan 3. 31 days ne. 31 days ne. So idan ka zo bari mu kafa wannan na ƙarshe, tunda yanzu ne paste zai paste mana mai 28 da tara, zan yi ta gogewa ina shan wahala. So yanzu idan ka zo kai paste control V, so anan sai kuma watan 4. So wannan January, February, March, April. April na da kwana 30 ne. Sai ka mai da shi kuma 30. So sai ka zo kai control V shi ma, sai ka sa wata na 5. Yana da kwana nawa ne? 31. Sai June. June yana da kwana 30 ne. Kamar da nan 30, kamar da nan kuma 6. Sai me nake ne? Haka ne. Sai July. Control V. July shine wata na 7. Yana da kwana 31 ne, sai ka bar shi haka. Control V. Wata na 8. Yana da kwana nawa? Wata na 8 August ne, 31 haka ne. Sai September. Wata na 9. September yana da kwana 30 ne shi. Sai kamar da nan 30. Bayan September sai October. October yana da kwana 30 ne shi ma. Sorry, 31 ne. Sai ka sa 10 sai ka bar shi a 31 sa. Sai November yana da kwana 30 ne. So November yana da kwana 30 ne. Sai ka sauko ƙasa sai ka sa watan ƙarshe, wato December. Irin watan yanzu kenan. So shi mana da kwana 30 shi kenan. So yanzu a cikin wannan program ɗin da yadda yake haka ne. Idan ka zo in kai running ɗin shi haka ne. Kowanne computer zai ɗauko maka. Idan kai running haka, ka shigar da wata, bari in shigar da December. Ya ce 31 days month, wata mai kwana 31. In ka dawo kai running, bari in shigar da 6, wata mai kwana 30. November bari in shigar da watan 2 to. Watan 2 kwana 28 ko 29. Kun ga program ɗin mai na aiki yadda muke so ya aiki. To masha Allah. Yanzu idan ka dawo nan, ka kalla wannan program ɗin da yawa. Za ka kalli rubutu su ɗan yawa, akwai hanyar da za ka tsuke shi ka, amma kafin nan bari in gwada cire break. Dama na ce zan gwada amfanin break. Yanzu ka cire wannan break ɗin, bari in cire na biyu ma. So yanzu in na cire break na biyun nan, bari in zo in shigar da wata na biyu misali. Kun ga wata na biyu bai da break, wata na farko bai da break. Program ɗinka zai running. In ka danna haka, wata na biyu in na shigar da shi. So da na shigar da wata na biyu, sai gwada min 28 or 20. Okay, bari compiling bane, sorry. Bari ni compiling. In na shigar da wata na biyu, kun ga gwada min 28 days month, 31 days month. Kun san me computer yi? Computer zuwa ya sai rubuta wannan. Tunda babu break, babu birki, kun ga dole a ci gaba da gangarawa rubutu. Sai ya zo ya karanto wannan 31 days month din. Sai ya karo da birkin wannan sai ya tsaya. Wannan birkin shi tare su.
da babu wannan birkin da zai ci gaba da gudu ne har sai ya zo ƙarshen program ɗin. So kar ka sake ka yi shi ba birki, dole kake sa masa birki. Sai dai wani lokaci rashin birki yana da amfani. Bari mu kalli amfanin rashin birki. Tunda mun ce wata guda 1, 2, 3, 4 ne kaɗai suke da kwana 30, to bari mu bar guda 4 farkon nan haka, sai in cire birkin wannan, sai in cire har da rubutun zan cire, sai mu cire na wannan, sai mu cire na wannan, sai mu cire na wannan. So anan sai in dawo da wannan case ɗin, case 2 kenan, sorry ba case 2 ba. Yanzu nan watannin da suke da kwana 30 akwai September, watan nawa? Watan 9. Bayan September akwai April, watan 4 ko? Sai in sa watan 4 anan. Bayan watan 4 akwai June, June watan 6 ne, sai in sa watan 6. Bayan June watan 6 akwai watan 11, so sai in sa watan 11. So watan 9, watan 4, watan 6 da watan 11 suna da kwana 31 ne. Kun ga ban yi rubutun da yake gaban su ba, kuma ban sa birki ba. Kwamfuta in ya zo ya karanta, in 9 ka shigar a cikin keyboard ɗinka, in ya karanta na 9 ya ga babu komi, tunda ba birki ba komi zai tsallako ya zo 4, ba birki ba komi zai tsallako ya zo 6, ba birki ba komi zai zo kan na 11, sai ya karo da birki, sai ya kawo 30 ne, watan na da kwana 30, sai ya karo da birkin nan, sai ya cikin da birki, sai tsaya. Check. Kun gane abin da nake nufi a nan wajen ko? To haka program ɗin yake aiki. Wannan hikima ne wanda ake raina wa kwamfuta hankali da shi. So tun da watan 9, watan 4, watan 6, watan 11 kwana 30 ne, sai ka sa su duka saman babu komi. Na ƙarshen sai ka sa masa ta yadda in nan ne kwamfuta zai ta karatu ne ba komi ya karanta nan, ba komi ba birki, ba komi ba birki, amma nan ya yi karo da rubutu kuma ya yi karo da birki sai tsaya. Sauran watan kuma duka, kun ga in ka cire 4 ka cire 9, sauran abin da ya rage muna da watan 1 a nan. Bayan watan 1 kuma muna da watan nawa? Muna da watan, bari sa watan 2 a ƙarshe zan sa shi, watan 3. Bayan watan 3 banda 4 muna da watan 5, banda 6 muna da watan 7, akwai 8, banda 9 muna da 10, banda 11 muna da 12, sai kuma watan 2 shine na ƙarshe. Bari gyara wannan ya zama watan 2. Shi kenan, wayannan kaf ɗinsu sai ka cire rubutunsu. Ka cire rubutun har da birkin da ka cire, saboda ba in yayi karo da birki ba zai iso inda aka wannan ba. Yanzu sai ka cire. Sai ka ta cirewa. No. Wannan bari masa cirewa da gargajiya. So wannan ma ka share shi gaba ɗaya haka. So in ka share wannan so shi kenan. So yanzu kwamfuta in ka shigar da watan 1 yana zuwa ya karanta watan 1 ba komi, sai ya ta gudu, ba birki ba komi, ba birki ba komi, hanya zalla. So sai ya yi karo da 12 nan, sai kalla sai out 30, sai sa 30, sorry 31 ne su, sai sa 31 days month, sai ya karo da birki sai tsaya. Kun gane hikiman ko? In kana so ka bashi guda ɗaya, kar ka sa a na 5 kai ɓata rai fa. Yanzu misali wannan ba za ka zo ka cire shi a nan misali, ka yi control X ka yi cutting, ka zo ka manna shi a nan ba. In ka manna shi a nan, in aka sa watan 8, kwamfuta yana zuwa kan 8 in bai kalla komai ba, shi zai gwada maka. Misali yanzu bari ne wannan, amma kafin ne wannan bari in canza wannan ya koma 28 or 29. So to yanzu ana idan kai wannan haka kai ana kai wannan, bari in sa watan 8 ku kalla. Me ya faru da watan 8? Na ga ya sa 28. Okay, yawwa, kun ga abin da ya faru kenan. Abin da ya faru shine da na bari kuma ku kalla, da na sa watan 8 sai ya gwada mana 28 or 29. Da ya zo kan 8 ɗin bai kalla komai ba, sai karanta ya zo kan 10 bai kalla komai ba, sai karanta ya zo kan 12 bai kalla komai ba, sai karo da wannan. Mu dauka ce ina sa wannan, anan sai na sa birki, bari in sa break anan. Kawai. Kun ga nan ba komai, kuma ya karo da birki, bai ga komai ba balle ya karo da birki. Da kun kai ronin wannan program ɗin yanzu. Anan in ka sa watan 8 ba abin da zai faru. Kun gani bai gwada komai ba, saboda ga 8 ɗin babu komai a wajen, kuma ya yi ƙasa da ya zo ko zai samu wani abu ya samu ya gwada, sai ya karo da birki a nan wajen. So sai ka cire, kar ka yi kalan wannan kuskuren ɗan uwa. Yanzu wannan ka ciro shi daga nan haka, control X ɗinka ka dawo da shi muhallinsa, nan kenan control V. Wannan kenan, yanzu idan ka yi running program ɗinka komai zai tafi daidai. So in ka sa watan 1,
watan ɗaya kwana 30 ne da ɗaya. In ka koma kai ronin ka sa watan 6 kwana 30 ne. In ka sa watan 2, kun gani? To bari mu gwada sa watan 13 fa. So in ka sa watan 13 kuma me zai faru? Kwamfuta sai gwada babu komai, shi bai san 13 ba. To watan 13 shine kamar yadda in muna amfani da else muka sa else ɗaya na ƙarshe, wato in babu kuma to shi ma ana sa masa nashi, shine default, sai ka sa default. Ma'ana idan duka bai karo da ɗaya daga cikin abubuwan da aka jero ba, to cout invalid month number. So kwamfuta ka gwada masa cewa wannan number fa ba daidai ya shigar ba. So yanzu kai running program ɗinka, kana zuwa ka sa watan 13 ya yi gwada maka invalid month number. So wannan program ɗin kenan a taƙaice. Idan kun ji daɗin wannan videos ɗin ko kuma ce wannan video ɗin ‘yan uwa, ku danna mana like button, ku yi sharing wa ‘yan uwanku da abokan arziki wanda kuka san za su koyi wannan video su daɗi, kuma ku yi subscribing wa channel ɗin. Mun gode.